gage ha sam mun ba mu bare akwai halin mai samara ko zama ganin bismillah na sunan sarki mai duka mai daɗi mai gaba daya kun ji Allah tilo ne aka mai daɗi shi yayi mutane sannan yayi musu ɗaukaka mai daɗi Allah buwayi ya shaka kun kaɗai ne muke yi wa bauta ban da shi wa'azan zaba halin masoyi mai daɗi sanake je madina garin maiki sarama Zira aminci rabo na ɗawa shugaba mai daɗi shi ne jagaba a can gaba tun ba gaba mai daɗi ai kalar salatin ya zama wanda baka taɓa ba mai daɗi hali sahabbai har baba har baba hali sahabbai da yar baba sai da na faɗo ma na agai da ke gunke na kurba halin masoyi ne akwai daɗi sanake je madina garin maiki sarama haya sarama haya oh Madina mai daɗi Madina wake sai ya je Madina mai daɗi ya daga hannu sama mai daɗi a tabawa Madina Nabi ka kira mu Madina da ya amsa Madina mai daɗi ka kira mu Madina annabi ka kira mu Madina mai daɗi mu zo Madina mai daɗi wayo Madina mai daɗi na ji labarin cewa Madina daban take mai daɗi kuma na ji cewa mutanen garin ma daban suke mai daɗi haske da kamshi ko ta ina haka nan take mai daɗi ko mai karo ka halitta ke za a yi ma a ƙara daɗawa har ma sai kai ce ba halin masoyi annabi muhammadu sanake hai je madina garin maiki sarama na yi tawassuli da raudar na miryati janna nabi kai mun dalili mu zo ziyara can madina mai daɗi tsoro nake kar mutuwa ta yi mini barna mai daɗi abun bida kawanuna ya annabi kawanuna tabbatar mai yabo da nake wa tance ne kowa ka karba halin masoyi annabi muhammadu sanake hai je madina garin maiki sarama duka wanda ya ji kasidar nan kuma ya yi wuti mai to daɗi Allah ka nuna masa manzo ainal muradi mai daɗi ka masa anya je madina bila adadi mai daɗi birnin masoyi akwai madadi wanga zancen da na ta faɗi shin madi akwai kwaba halin masoyi akwai daɗi so nake in je madina garin aiki shara ba madina dai ummul qura ake kiran da akwai daɗi ana dukkanin birni yana kasanta akwai daɗi dan muhammadin rasulullah yana cikin ta akwai daɗi shugaban ma'aika mafuskanta dukkanin annabawa ma madadin su gunsa suke ke tirin na rike annabi rayuwata na ganta yi kyau tsauni ne a rike annabi rayuwa ta na ganta yi kyau tsauta wai ina masu faɗin gwara DJ Mandini babu kyau babu ai su tuba da wuri kofar da buɗe har waya ta fita sai su ce wanga ya ce dalala babu kyau kai sai sun zo mun wuce matsayin nan na su tuntuni tabbata har rike annabi rayuwa ta na ganta yi kyau tsauta ai annabi na rike Ayauce ba na sauyi tsauta wanka nake ta yi wasu na karawa ta yara na ta rawa har manya na ta rawa ta kowa ka tashi kai ta rawa dan annabi kai ta rawa dan annabi kai ta rawa shugaba ya ta rawa masu annabi duka ya tashi dan annabi muhammadu
ai ta rawa yawa mai ta rawa farin ciki mai ta rawa na jin daɗi muna ta rawa a wannan yanayin wasu na ce wai suna ce wai suna ce wai la to ai mena abuwa an batu da yabo ni na rike gayatul muradi annabi share kuka na bilbariya gayatul muradi annabi share kuka na gayatul muradi gunka na zo ina nema mun sai tambi in zama cikin masoyanka ta faɗin ɗabi'unka cikin mawakanka Allah mai sanya suna wayo cikin mawakanka Allah mai sanya suna na bilbariya gayatul muradi Allah mai share kuka wayo annabi Muhammadu Allah mai share tausaya mana annabi Muhammadu Allah mai share kuka na Nana Fatima Nana Fatima daga mu sama soya budanta ba mata aja ai mata guda annabi yace wanda ya soki ya dace duniya da lahira hankalinsa kwance